Kumi yawaita istighfar Kiri New Mix Record. Ni ne naku Buhari Kiri. Sakon da nake ba ku sai ku ɗauke shi cikin nazari. yawaita istighfar kar mu je mu yi zuwa. Astaghfirullah Allah mun tuba. Astaghfirullah Allah mun tuba. Sanya mu cika da imani. Amin. Allah raba mu da shari na zamani. Ranar mutuwa tana nan, ayyukan da ka yau suna nan. Za ka bar kowa a ranar, za ka bar komai a ranar. ‘Ya'yanka ka bar siran nan, matanka ka bar siran nan. Ka bar kowa a ranar, ka kuma bar komai a ranar. Daga kai sai halinka ne za ku shige kabari a sannan. Ranar aiko mai ka shuka, wallahi aishi za ka girba. Wayo hairan ka girba a ranar farin ciki yana nan. In kuma sharran ka girba, ko sharran kin ka girba. Nau'in azaba, dukan kabari yana nan. Ga macizai masu sara da mala'ikun da ke azaba. Ranar ko ka yi ƙara ba wanda zai gane nufinka. Ai duka za su yi wa kanka, daga kanka zuwa kafarka. In har sharri ka girba, kan kabari da zafi wuri na misali bai misaltuwa. Yan uwa na maza da mata mi kokari kuma mi ta addu'a. Kafin mu wuce mi kokari mu tanaji aiki mai kyautattuwa. In ka mutu sai rufewa, an kai kayo barwa. Kai kadai a cikin gushewa, ko motsi ba ka yowa. Juyawa ba iyawa, iska ba ta shigowa. Mubin ba ka iyawa, tashi ba ka iyawa. Ko motsi ba ka iyawa, cikin kabari haka kai zamowa. Aikin kai ke zakowa, khairi kai aikatawa, ko sharri shi ke zuwa ma. Wayo komai ka shuka gurin girbi ba mai canza ma. Ranar wake iyama, in ka ba Allah zai iyama. Ranar mutuwa tana nan, ayyukan da ka yau suna nan. Za ka bar kowa a ranar, za ka bar komai a ranar. ‘Ya'yanka ka bar siran nan, matanka ka bar siran nan. Ka bar kowa a ranar, ka kuma bar komai a ranar. Daga kai sai halinka ne za ku shige kabari a sannan. Sallolin da ka yau ranar lallafa suka zuwa gurinka. In kuma da baka yi su ba lallai a duhu za ka yi zamowa. Wanda baya sallah cikin wuta dole ai sai an saka shi. Maganar Allah da manzo fa kun ga ba ai sai an saka shi. Ma salakakum fi sakar qalu lam nakum min In fa baka sallah cikin wuta lallai sai an dafa ka. In baka sallah a cikin wuta ai sai ka tsanna kanka. Wayo ba ka sallah a duniya ba wani wa. Allah ka sanya mu cika da imani, mu cika da imani. Allah raba mu da shari na zamani. Astaghfirullah Allah mun tuba. Astaghfirullah Allah mun tuba. Astaghfirullah Allah mun tuba. Tabbas wannan ita ce katangar ƙarshen duniya. A cikin wannan shiri za ku ga inda jami'ai suka matsa ma katangar Majudu domin neman hanyar ruwa, amma daga ƙarshe Shin wai su waye a cikinta? Jinsin Majudu. Jinsin Majudu Kai! su kama da mutane zalla. Jinsin Kauce! Majudu lallai suke cinye mutane zalla. Lallai su suke kalaci da mutane. Babu gudu kuma ba ta da baya. fassarar kamfanin Kiri New Record tare da haɗin gwiwar Kiri New TV yau masu jijigo muku wani sabon labari. Jinsin Majudu.
lallai tare su ba ko wani karfe ne zai yi baɗin sun zo jinsin majid ba sa yin gudu ko me za ku yi sai sun zo sun zama ki gudu sannan sa gudu ko mai za ku yi sai sun zo akwai kira da karfi na ce muku jinsin majid manya ne girman su jinsin majudu fassara mai dogon zango da za ta dinga zuwa muku a tashar mu na YouTube mai suna Kiri New TV. Fassarar kamfanin Kiri New Record tare da haɗin gwiwar Kiri New TV. A matsayin mu na jami'ai za mu baci kokari gurin samar da ruwa. Tabbas za mu tura ku ciki domin gano inda ruwa yake kwance. Dole ne mu yi aiki tukuri domin samun kwanciyar hankali a ƙasar mu. Za ku shiga ku dawo lafiya. in Allah ya so lallai tare su ba ko wani karfe ne zai yi baɗin sun zo jinsin majid ba sa yin gudu ko me za ku yi sai sun zo sun zama ki gudu sannan sa gudu ko mai za ku yi sai sun zo akwai kira da karfi na ce muku jinsin majid manya ne girman su ya fi samudawa karfin su ya fi na adawa saurin su ya fi na giddawa ga jinsin majudu sun fi samudawa ga jinsin majudu sun wuce adawa